ubangiji ya ce wani sili ɗaya tak na buɗa musu don su gane ilimin rayuwar duniya. To yanzu kallo wannan ilimin rayuwar duniyar da aka yi a yau, za ka gano ƙarshensa? Yanzu nan fa za ka danna waya sai ka dinga magana da na cana, ina cikin alamu na zahira min hayatun duniya. Yanzu nan za ka shigo jirgin sama daga Saudiya ka gaya wa yaron ka ce maza ka zo airport da nan zan ƙara su a cikin alamu na zahiran min hayatun duniya. Yanzu nan sai a yanka cikin mutum a cire cuta a maira ɗinke masa cikin alamu na zahiran min, a cikin wannan sili ɗayan ne in ji Allah na zahirin rayuwar duniya. Ba a buɗe na biyu ba fa har yanzu, ba kuma za a buɗe na biyun ba har a tashi kiyama. Ba zahira ne aka buɗe ba, zahiran aka buɗe, zahiri ɗaya na ilimin rayuwar duniya. A cikinsa aka yi kwamfuta, a cikinsa aka yi mota, a cikinsa aka yi duk abin nan da kake gani na ci gaban da a yau har ma abun ne ma yake tsallake tunani a cikin kalma ɗaya. Kuma labari kawai ke babu, labarin ma a ciki kunsar wato kyautawarsu ne ko rashin kyautawarsu ba ruwanka da wannan. A cikin wannan silin kwaya ɗaya yau in ka koma ilimin lissafin siyasar duniya kadai ya ishe ka san wannan kalmar ta Allah ba za ka gano karshen ta. Dan Allah malam, in baka gane wannan ba za ka iya gane wannan jami'i za hawa. Allah yana na rantsi da kai ya Muhammadu sanda kake saukowa daga sama ka dawo ƙasa ranar mi'raji. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. har yanzu fa summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha idawu kan nan. yanzu shi kuma ya zaka yi da wannan ya dawo yana innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda zal arshi makin muda'in samma amin. ya ce wa ma sahibukum bi majnun. kanifa wannan duk shugaba ne ma, wannan duka manzo Allah ne. yasa kai tsaye shehu Ibrahim ke habaka ilahi ma ya futu makala, yace gaskiya ya rasulullah Allah ya baka abin da mu masu yi maka yabo kwata-kwata bakinmu ba zai iya faɗa wannan abu. Malam dan ya nuna maka kwarjinin annabi da fa gama diwani sai dawo kuma ina ca jalla daha wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Allahu akbar. Isa mun gode Allah malam, mun gode Allah. Allah yana so a cikin rayuwarka ta duniya ko da al'amuran rayuwa sun kakkasu sun rarrabu sun zama bangare-bangare, to ai dama ka sani Allah bai taba yin abu iri ɗaya ba. wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. To dukkanin fagen rayuwa min awwali ha ila akhiriha babu fannin, babu janabin da yake shine mafi girma, babu janabin da ma ba a kabalta shi da kowa sai annabi, ba a hada shi da kowa. Muhammadu sirrin zati shugaba aka koye shi, Muhammadu sirrin zati sa kaunar sa malam karamin lamarin da shi kaunar wani ina jin ko sau bane ne kaga ya zo wurin shugaba manzo Allah ya ce kai sau bane ne same gashi jikinka yayi rauni ka shiga cikin wani hali dukkan furta daga hayyacinka
ya same ka ya Rasulallah, abin da ya same ni shine ganin ka ne ba na yi, sai in tafi gida, in na koma gida na zauna rashin ganin ka sai in ji duk jikina yana koma haka, ina shiga wani hali. To shine sai ka gana kuma dawowa. Wannan fatawoyin mahabba kenan, wannan kayan gidan mahabba kenan, ce sai in dawo. To kuma in na zo gurin naka ma na zauna ɗin, sai kuma wani tunani ya dinga dawo ya kuma gigita ni, ce me ke zuwa maka, ya ce sai in tuna zan mutu, ko kuma in tuna ran da kai za ka yi kaura kamar duniya. Idan muka tafi lahira, ya ce idan muka tafi lahira ba zan kuma ganin ka ba. Ya ce magana ce ta shiga aljanna, ya ce na san wa inda khaltu ala araka. Ya ce yadda kake nan wallahi aka ban iyakacinmu da tsakaninmu da kai iya nan ne. Ya ce aka je lahira wane ne iya ganin ka. Ya ce aljanna ko na shiga ba zan gan ka ba. Ya isa in na zo sai in dawo in zo in zauna ta kallon ka soyayya. To dan jamalarsa da kasaitarsa a gun Allah, malam ba sai ga wahayi ba, mala'ika ya sauka, sai ga mala'ika ya zo. Man yudi illa hawar rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa sunna ulaika rafiqa. Suke an kwantar ma da hankali yau, tunda ka ba Allah ka bi ni, to Allah ya ce a gaya maka idan an tashi alkiyama kai ba annabi ba komai ba, amma dalilin wannan muhabbar sai dai ka ga dama da kai hagu da kai sa annabi Ibrahim ne sa annabi Isa. Sirrin muhabbati kenan, sirrin san annabi ne. Malam ba sai an tashi kiyama ba wanzu su danga cewa su ba su san haka lamari yake ba, ƙarya suke ko wallahi. Allah bai boye manzo Allah ba, bai boye shi ba. Annabin dai da zai ce innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah, waye isa ce da Allah bai gane me Allah ke nufi da shi ba. Haka a yi taka tsantsan, a yi ladabi, a bi shi da kyau, a ba shi lokaci duka, a azama shi. Nan lamari yake. Duk wani abu da kake ji ba wai wata magana a ce wai abu kaza ya yi ko abu kaza bai yi ba, haba mala. Dama a hadisi ne sai a ce wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ne ko kaza. To yanzu a sahihin hadisi sayyidul wujudi ya ce da makahu, ce ne Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Haka ya gaya masa, ka gaya wa Allah ka ce kana kamun kafa da ni, jijiyoyin idanka da suka mutu yanzu a da su. Ba ka haka yi ba? Malam Boye ga ido ya dawo ba? Ka ce ne ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi. Me ma'ana atawajjahu? Ina kamun kafa da kai, shugaban ne yake biya wani ba. Ba wani kalma da wani dan adam zai je gaban Allah ya ce wallahi gane shi ne ban bashi sa ka ga ban bi shi ba. Wallahi baka da wannan bayani. Ai a fili yake shugaba mala. Idza akhadha Allahu misaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nas. Allah ne fa yace ai ta fito da bayaninsa kullum, kar a bar duniya ta kwanta a haka. Inda shi ma yace salati yake masa. Salati yake ma malam. Ka je ka ɗauki wannan jami'i zahawa, ka ɗauki suratul ahzabi, ka ɗauki suratul fatahi, ka ɗauki suratul hujurati. Idan ɗaya daga cikin ayoyin wannan surori Allah ima fatahin su ya ma kashafi, zuciyarka ta tsinke yanzu.
akan ganin girman shugaba malam. Shugaba a fili yake, bai yadda wani ya ce wai bai gane shi ba. Kafiri ma ya san shugaba ba wasa bane malam. Abu Jahil ya ce ya Muhammad, wallahi inna la nukazzibuka, wallahi inna la nukazzibuka. Malam sai ga aya ta sauka, ubangiji yana cewa na alamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum la yukazzibunak. Wai wannan ayar mutane suna karanta ta, qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum la yukazzibunak. Makagin halitta mala yayi wahayi ga annabi, ya rasulullah na san abin da ake gaya ma yana damun ka, kai hakuri. Allah fa idan ga bashi hakuri ina rarrakin su, ya hakuri ya rasulullah, amma dai na san cewa ba wanda ya isa ya ce kai ba gaskiya bane. In ji Allah. Da Abu Jahil ya ce wallahi inna la nukazzibuka, shikenan sai wahayi sauka, fa innahum la yukazzibuna. Ba su iya ba su ce wai kai ba gaskiya bane, ba wanda ya isa ya faɗi wannan. Abu wanda ya isa ya ce wai kai ba gaskiya bane. Shi lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam babban abu ne, babban abu. Waɗannan magabatan namu da muke kaya a cikin albarkarsu ba su da komai sai annabi, wallahi ba su da komai sai shugaba. Halayen annabin nan shi suka ɗauka mana, shi suka ɗauka suka yi fice a duniya wata irin martabar da an ka ce za ka yi sharhin lamarin su ba za ka iya.